on the mix. It's the Daski or Vista on the beat. MDK boys, ya ne? It is Yarima. Ana tarai. Ya. Waye ya fara? Yarima ne. Waiwa ma zai gama. Yarima ne. Gabas da yamma. Yarima ne. Kudin da arewa. Yarima ne. Waye a sama? Yarima ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Waye ya fara? Yarima ne. Kai ka san oga ai oga ne, shi kuma yaro ai yaro ne. Ko da yaron dan zaki ne, kai ka san zagi yawa ne. Fada da juna ai shirme ne. Kai canza na ka tsohon salo ne, muko na mu sabon salo ne. Kai daga ji ka san normal ne, zo filin daga ne. Shine zamu san ba tsoro ne. Waka ai waka ne, in ba kafiya ai shirme ne. Yarima ne ni sarkin waka, kana ji na dan zan shiga ranka. Dole ne ma na fi karfin ka, iyaye na sun samun albarka. Yan matan garinmu duk sun koka, tsofaffi su ma sun taka. Nazo sun zo na zo, shi yasa nake nuna musu kwazo. Waɗansu sun ka kira ni da gwarzo, makiyana sai dai ku ci kanzo. Dukan gurin nan dan ni suka zo. Waye ya fara? Yarima ne. Waiwa ma zai gama. Yarima ne. Gabas da yamma. Yarima ne. Kudin da arewa. Yarima ne. Waye a sama? Yarima ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Ni kadai na zo wajen na da mes da kara kamar na kunna jen. Akwai bambanci tsakanin fari da jan, an riga da an fi kamala ka bar ja'in jan. Yarima ne fa ku ba su bayani, domin ni ai ban san raini. Kowane gari so ake fa a ganni, ba su ganni ba amma sun ji ni. Yau ranan ai za ta fashe, bits din nan ni fa zan kashe. Wannan gasan ni zan lashe, 150,000 in kashe. Waka ta ce ta sa ya lankwashe, rayuwa a yau ai tai sauyawa. Komai na duniya mai karewa, mai haƙuri shi zai dacewa. In dai muna so mi hutawa, komai zam yo fa mi dubawa. Ni ne best artist din arewa, nan rappers na sa sun yo zarewa. Na riga da na raba su da yan uwa, ba su da lokacin da za su sha ruwa. Ni bana raguwa sai dai ne karuwa, saboda na sa Allah na a rayuwa. Waye ya fara? Yarima ne. Waiwa ma zai gama. Yarima ne. Gabas da yamma. Yarima ne. Kudin da arewa. Yarima ne. Waye a sama? Yarima ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Nace waye a ƙasa? Makiya ne. Yo. Yarima ne. Madaki Entertainment. Caesar on the mix.